Top Arewa TV, tashar al'umma. Ya fara alama. Ai kai barka na fi ka jin yunwa ne. Dan ni nan da ka gani na shi yunwa nake ji. To di yunwan ka ba kai ne ba kai ka ci abinci da dan haka na kwanta ciki na da ka san da annama. Gabaki ɗaya ni yanzu ka ga dai tunda yunwa nake ji yanzu wai ya ake ciki dai ne. Tunda ake ciki ina jin kawai gida zan dan bulla injin ga ba dan kare dan abun tabawa. A to ai kai ka ma da ma abinci zaka ci. To ni kawai zuwa zan yi kawai ma dan sha shayi wallahi. Ina ga gabaki ɗaya jikina duk ya mutu dalilin ban sha shayi. To shikenan kawai ni ma zan dan jira daga gida a dan ba wa ciki na sa. Ya kai kun mai shayin can zan leƙa don wallahi gabaki ɗaya na jikina duk yayi lo. Ya kamata in je gun mai shayin can dan sha shayi domin kawai na ji ƙarfin jikina. Bari in tashi dan leƙa. Idan in samu ne in dan. Official ya ne? Ya gida. Idan haɗa ni mana. Shayi ne kawai empty. Okay to bismillah zauna. Kai. This girl want to kill me, I not go do shit. They want me to dizzy, yo. Sabotage, we have to be stand up. Never pretend to be lazy, yo. Bara baka biredi. Dole sai na yi maza. Official mai shayi. Ka san me annuri zaka ban da shayi kofi daya. Annuri. Annuri. Kana ka bullo? Wallahi. Ka ce ka zo? Wallahi kai zaka sha shayi ne. Gidan ma da inji wallahi ba a yi wannan ba. Shi yasa annura dan Ya mun kai shayi. nake gama ai kwara kawai ka Zan zo. hada da biredi da annuri wallahi. Kofi ne zaka ban da. Bara ba. Me gida ne biredi da ke ci. Ina ka ga ni wace wace. Da watsi ma. Haba wai ga ma ana amfani da biredi annuri ka zo kana ba ka empty za empty za ka ban kayana da biredi annuri kai mai gida wai wannan biredin tawatsi ma kace bismillah ba na annuri ba ka ga yanda zaka ci biredi ya kara ma lafiya ya kara ma karfin jikinka fatar ka ta fita sai normal bismillah annur bismillah kaga ko mai gida Wani wai malama wannan wai wanda irin shine biredi ka ban wanda in ka ci shi lafiya jikinka komai normal fatar A to ani ma sai a bani irin. shine magana ai kai baka ce a baka irin sa sai da haka kace a baka tawatsi wani kuma Ai gida ba ka ake ba wannan bread din ka gan shi damun da ganin shi ba ma iri ɗaya ne da wannan. kuma da Wannan yazo sai ya kai da baka da labarin sa kai da baka da da labarin shi kwata kwata. to wannan shine annur wanda ake kira mai laushi mai gyara fata mai jin daɗi mai sa jin To me gida wannan bread ma ina ake yin shi? a SD dosa sabon garin dosa wato Ana ake yin wannan bread din? Wanda layin ne? layin gidan alaji ya yaya ka gane Waya ina yanzu ake yin shi? A ina zan same shi? ajingi local government SG Dosa town anan ake yi Gida dan ya gon bread din nan mun da dan cin naji irin sa. annuri biredi to bismillah Me gida a wannan shine bread. Amma da ai kai sa na yi asaran kuɗi na. To dan Allah wai yanzu ina zan samu wannan bread. sabon garin Dosa ajingi local government nan layin gidan Alhaji Haya Eh, gidan biredin malan wanda aka fi sani da baban soja kai ka sani na sani. da nan za ka same shi saboda haka da safe gobe da ka tashi ko ruwa karka yadda ka sha A gaskiya. shi ka zo ka samu annuri bread ka ci sannan ko ruwa sannan ka sha Ai wannan zan iya tsayawa na ci wannan bread a cikin lafiya ta. to shi ne ai dama kai kuma da ka zo ka ce a baka biredi ba ka tantance wanne za a Amma baka wannan tawatsi man ai ba shi shi da amma ka kyau. ga da ya zo ya ce a bashi biredi
sai ya faɗi sunansa da saboda ya san shi da wai kai abokin dadewar ka a Najeriya nan baka san da akwai biredi annuri wanda ake kira annuri To wai mai gida yanzu zan iya samu a raka ne? to gaskiya dai in kun je ma za ka iya in samu saboda biredin nan yayin sa ake duk ajin da lokacin gama ba wani biredi da ake cin sa ake jin daɗin sa irin annuri SG Dosa bread ka gane amma ban sani ba ko in kun je gidan biredin a nan da ya babu sauransa kenan wannan bawan Allah ya zo sai gaskiya idan kana ga zai iya raka ka ya san Kina to ya mu je mana kaɗan raka ne. okay to shikenan ai yanzu ba lalle mu samu biredi ba amma gane biredi ne ana yayi Gaskiya wannan duk inda ka je ka tambaya ka ce annur biredi adin gi local government sabon garin Dosa annur biredi to in dai ka zo sabon garin Dosa Gaskiya bread din nan yayi. Gaskiya bread din nan yayi. za mu iya zuwa raka ka a samu wannan biredi Bread din nan yayi. to shikenan mu je raka ka Assalamu alaikum masoya. assalamu alaikum masoya assalamu alaikum masoya Masoya ina muku fatan alkhairi da wannan biredi annur. masoya ina muku fatan alkhairi tare da wannan biredi mai suna annuri kuma haka kamar yadda yan uwana suke alfahari da wannan biredi annuri ni ma ina alfahari da shi ku neme mu a tashar mu ta a san siyo mazaje SG Dosa za ku iya samu a YouTube channel mai suna a san siyo mazaje ne to ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa sai inda za ku ke samun mu da zarar mun daura sabon shiri mun gode tari da annur biredi ku neme mu a tashar mai tuna a san siyo mazaje ne TV ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa kun bar ku lafiya Top Arewa TV tashar al'umma.